أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake saurara da ku a wani sabon darasi na makon jerin darasin mu na HTML, kuma ne muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Darasin da ya gabata mun shi ne akan Dr. Declaration Tag. A yau kuma insha Allah za mu shi ne akan meta tag, wato metadata. Sanin kan ku cewa duk a wanda aka saka a saman head ko a cikin head ba zai bayyana a shafin mu na yanar gizo ba, sabida baya a cikin body. To yau za mu yi darasi ne akan metadata. Menene metadata? Metadata tag wani tag ne da ake amfani da shi domin gaya wa search engine shafin ka me ya kunsa, me za ka yi shi, sannan kuma wa yake da shafin. Metadata ana saka saitin kallo a cikinsa, ma'ana yadda za ka tsara shafin ka na yadda idan mai android ya shigo ya ji daɗinsa, idan mai system ya shigo ya ji daɗinsa, duk a cikin metadata ake yin sa. Ka faɗi menene za ka yi, menene keyword ɗinka, duka yi da sauransu. Sannan idan kana da metadata shi zai sa shafin ka shi fazu yadda da zaya sauƙin samu a Google ko a Yahoo ne ko a Google ko a wani search engine ne kai searching, za a samu shafin ka idan akwai metadata a ciki. To jama'a, kafin mu shiga da darasin mu na so ku yi subscribe kuma ku danna min alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar andora. Sannan kuma da Allah ku dole ku danna min like domin hakan zai kara mana karfin gwiwa da share zuwa ga abokananku. Metadata ana saka shi a head cikin saman title ko a kasan title, abin da ake so da ya zo a head. Metadata za ka kira meta, kira chasset. Na san wani da ce menene chasset. Chasset wani tsari ne da ake amfani da shi domin gaya wa shafin yanar gizo ko wata manhaja ta ka kirkira yadda za ta nuna wasu harsuna. Shi ne amfanin chasset. To ya zata nuna harsunan, sai ka ce mata utf hyphen dash 8. wannan utf yana nufin Unicode Transformation Format, ma'ana bari na muku shi ne wannan Unicode Transformation Format. Unicode yana nufin Unicode Transformation Format, shi kuma wani tsarin nuna haruffa ne, wato chasset kenan na chasset, wanda ya kunshi kusan kowane nau'in harafi na harsunan duniya. Shine Unicode wanda ya kunshi kusan kowane harafi na harsunan duniya. To kaga kenan baka da matsala, kowane yare za ka saka a shafinka tunda kana da Unicode, baka da matsala. Sai ka saka kiran meta, sai mu kira attribute na ne, sai mu bashi value. menene value sa? Za mu bashi value ne da description. Menene description?
description a nan ne za ka gaya ma search engine wato wani irin ya siffar tsarin shafinka na yanar gizo, shine description. sai ka ce content, sai ka saka double quotation, sai ka saka, sai ka ce ya danganta da ka gaya ma search engine cewa a description kuna sayar da kayayyakin kwamfuta, to sai ka kira meta name, sai ka saka keyword, da ka gama search engine cewa kuna sayar da kayayyaki na kwamfuta, to a content, a keyword sai ka saka kayayyakin kenan, tunda kamar waɗannan kayayyaki. Shi keyword wani tsari ne da wani wasu kalmomi ne wanda da aka yi satin ɗaya daga cikinsu idan ka saka su a shafinka, to za a bude shafinka. Sai ka saka dash mouse dash keyboard, kana saka kwama. To idan aka yi satin ɗaya daga cikin waɗannan za a buɗe shafinka. Idan wani ya ce yana son ya sai, idan wani ya ce yana son ya sai mouse, za a buɗe shafinka saboda ka gaya mai cewa kana sayar da irin su mouse da sauransu. Sai kuma yanzu mun kira mun ce name, sai mu ce also, ma'ana shafin na waye. Sai ka kira content, na san da insha Allah kun san content, ma'ana content za ka faɗi shafin na waye. sai in ce na shafin na al-mubarak tv ne. sai ka sake kiran meta, sai ka kira name, sai ka ce viewport, sai ka shiga a content ka yi bayanin viewport ɗinka. wani kuma da take menene viewport, viewport bari in baku misali da viewport. kun ga wannan shafin yaren gizo ne, wani website wanda baya da viewport. kun ga yadda ya tsara, ya kai hoto a can gefe, ya kawo rubutu layi haka, ba wani tsari. sai ka yi zoom idan kana da android za ka iya karanta wannan shafin. wannan kuma na da viewport, sai ya aza hoton daidai screen din wayar ka, ya kawo rubutu daidai screen din wayar ka ta yadda za ka iya karanta shi ba sai ka da zoom ba. wannan shine viewport. idan baka da viewport a shafin ka, gaskiya mai android ba zai ji daɗin ziyartar shi ba, kuma hakan zai kashe ma kasuwa. sai ka zo a cikin viewport, sai ka ce width, sai ka saka, sai ka kira device,
sai ka saka dash, sai ka saka kiran width, sai ka kira initial, a width din za ka saka comma, sai ka kira initial, sai ka sake saka dash, sai ka kira scale, sai ka saka equal signs, sai ka ce 1.0 shine. To anan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu. Kowane content anan ne za ka saka abun da yake anan, sai ka saka shi a content. Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ku subscribe a wannan channel mai albarka mai suna Al Mubarak TV.